ina muna yara muna karatu shi wani katu ya girme ni shi ya kama hannuna ya shiga da ni jeji ya ce yau in fada gaskiya in ba haka ba zai iya dake ni ba wanda ya ga lokacin da yake shigo da ni a jeji da shi bai yarda da lahira ba musulmi ne ba wace dare na ce akwai lahira kun yau dare mu cikin jeji ina tafiya na ce asubuhan Allah wani Allah ka bace shiga da ni jeji daga bayan laifin sama sa wani rahama ya saki ni na taho gida na san shi yanzu an laye masa hawan gini da cutan sukari na zaune ina tayar korin kuda ina tuna masa mangaya ce kai bana da Allah baka mantawa mafi yawa za a ga musulmi ina sallah ina azumi amma ina da wani abu na lahira shi sa qur'ani da tarkis kullum wal yawmul akhir ke cewa